Aminu, ni na ji sun ce sun canza national ID card ne. Kai ka sani tun a makaranta ni na gudu ma ban ma iya wannan abun ba. Wai ban faɗa daidai ba ne, to ko national ID card ne ko national anthem ne ni gaba ɗaya dai ban sani ba dai. To ya ma muka iya wancan ba mu iya wancan ba kuma. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Aminu zan kira ka. Barkan ka da safiya. An tashi lafiya. Lafiya kalau. Da Allah wata tambaya nake da ita. To Allah ya sa na sani. Yawwa, kana da labarin cewa an canza national anthem na Najeriya? Yanzu nan magana muke da Aminu. An canza national ID card. National anthem. Oh, national ID card. National anthem. Bakin ba zai ga anthem din bane. National ID card ba shi haka. Amma dai kai dan kasa na gari ne. Dan kasa na gari ne. Yawwa, kaga yanzu bai wuce kwana uku da aka kaddamar da shi ba. Ina fatan dai ka iya. Wancan din ma yanzu haka rolling nake in duba an gani. Okay, to yanzu dai da Allah ta tambaya nake so zan ma. Ina jin ka. Yawwa. Da national anthem din da aka canza tsoho da wanda aka canza na yanzu sabo. Dan Allah so nake ka bambance mun tsakanin su wanne ne ya fi ma daɗi? Ya fi daɗi? To kaga wannan wanda aka canza ban iya shi ba. Shi kuma wancan din kalma biyu ne, are shogo ne na iya ne ko ne? Kai? Ai sai ka sa kuma sai mu gudu. Ni dai dan kasa ne amma gaba ɗaya ban iya national ID card ba. To ka san dalilin da yasa na mu wannan tambayan? Na'am. Ka san dalilin da yasa na maka wannan tambayan? Dama na so ne in je idan ka iya wata kyauta ce nake da ita wadda nake bi layi ina taron mutane waɗanda suka ɗauki ƙasarsu da muhimmanci. In dai ka iya national anthem ina da kyauta da nake bayarwa. Kai ma da a ce ko da tsohon ka iya to zaka samu 50% a cikin kyautar da zan baka. Amma ka ga yanzu baka iya tsohon kuma baka iya sabon ba. Me kyautan? In dai zaka iya tsohon ma ka bani farkon shi farko ya ake cewa.